danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun daura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa fassarar mafarki darasi na 37 tare da ni admin 9 daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara. Malaman fassarar mafarki suka ce idan mutum yayi mafarkin ya ga gida wanda yake sabo sannan kuma gidan nan ya faɗo masa, to alama ce da take nuna cewa zai samu alkhairi da ni'ima, sannan halin da yake ciki zai canza. Ma'ana idan da yana cikin wani hali wanda yake na wadata, to wadatar za ta ƙaru. Idan kuma yana cikin kunci, to zai zama cewa yana cikin farin ciki. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga gida wanda yake sabo sannan kuma gidan gashi nan da haske a cikinsa, to alama ce da take nuna cewa mutum zai samu albarka da arziki, sannan kuma zai iya yiwuwa wannan mutumin zai wata tafiya wacce wannan tafiyar zai samu alheri mai yawa. Amma idan ya kasance gidan da ya gani gida ne mai duhu, sannan kuma ya kasance a lokacin zai yi tafiya, to alama ce da take nuna cewa wannan tafiyar da zai ba abin da zai samu sai bakin ciki mai tsanani. Amma shi kuma Ibn Shahin cewa idan mutum ya yi mafarki ya ga gida wanda yake sabo, to haka yana nuna cewa zai tabbatar da abubuwan da yake so ya tabbatar, sannan kuma zai samu hutu a rayuwarsa, sannan bururukansa da yake so ya cin musu a nan gaba zai same su. Amma idan namiji ne wanda baya da aure wannan mafarki, to mafarkin yana nuna cewa zai aure a nan kusa. Amma idan ya zama na cewa wanda yi mafarkin ya ga gidan an yi masa ado wanda yake mai yawa sosai, to mafarkin yana nuna cewa mutum ya shagaltu da duniya, ya ma fara mantawa da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa. Ibn Shahin ya ci gaba da cewa idan saurayi wanda yake baya da aure mafarki ya shiga wani gida, to mafarkin yana nuna cewa zai aure. Sannan kuma idan mutum ya yi gida wanda yake ginanne sannan ya ga cewa ya rusa wannan gida, to wannan mafarki yana nuna cewa halin da mutum yake ciki na kunci zai canza zuwa farin ciki wanda yake mai yawa, sannan kuma zai samu dukiya yalwatacciya. Daga cikin ma'anonin fassarar mafarkin ganin sabon gida, inji Ibn Shahin, yana nuna cewa mutum zai auri wata mace wacce take babba ko kuma wacce take mai matsayi babba, sannan kuma wannan mace za ta kasance masa wata ƙofa ta arziki. Ibn Shahin ya ce idan kai mafarki kana rushe gidan wani alhali ka san wannan mutumi, to mafarkin yana nuna cewa wannan mutumi zai samu dukiya wacce take mai yawa. Ibn Shahin ya ce idan kai mafarki kana rushe sabon gida na wani mutum, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumin zai samu wata dukiya wacce take mai yawa. Amma idan ya zama na cewa gida ne kawai ka gani sabo, sannan kuma gidan an yi shi ne da azurfa, to alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubanka, sannan kuma zai goge maka zunubanka ta yadda za ka samu ka dawo hanya madaidaiciya. Amma idan ya zama na cewa gida ne na zinare, to alama ce da take nuna cewa mutum zai ci riba a cikin kasuwancinsa, sannan kuma arzikinsa zai ƙaru. Ibn Shahin ya ce idan mutum ya yi mafarki ya ga wani ɗaki wanda yake a cikin wani sabon gida, sannan kuma shi wannan mutumi bai san wannan mai gidan ba, sannan kuma bai san inda gidan yake ba, to wannan mafarki yana nuna cewa shi wanda ya yi mafarkin yana aikata wasu ayyuka na sabo waɗanda suke masu yawa, wanda kuma mafarkin yana nuna masa cewa lalle ya tsaya ya dudduba abubuwan da yake yi domin ya samu ya tantance abubuwan da suke ba su da kyau, ya yi ƙoƙari ya dawo zuwa hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan mutum ya yi mafarki ya ga wani gida wanda yake sabo, amma kuma gidan ta wajensa bulo ne, ma'ana ba a yi filasta ba, ta ciki ma bulo ka gani babu filasta, to wannan mafarki ba mafarki bane mai kyau,
domin mafarkin yana nuna cewa mutum zai talauci idan ya kasance mai kuɗi ne, ko kuma ya zamana cewa mutum zai samu wata dukiya wacce take ta haram. Amma idan mutum ya yi mafarki ya shiga wani gida wanda gidan nan an ƙera shi ne da bulo, ba a rufe bulon ba, to mafarkin yana nuna cewa wannan mutumin lokacin mutuwarsa ya kusanto. Sannan bayan haka mafarkin yana da wata ma'ana, ma'anar ko yana nuna cewa wannan mutumin zai haɗu da damuwa da kunci wanda yake mai yawa, ko kuma baƙin cikin da yake damunsa zai ƙaru. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya gina wani gida, amma kuma gidan nan da ya gina gida ne da ya gina shi da zinariya, to mafarkin yana nuna cewa yana yin wasu ayyuka na riya, sannan kuma yana yawan yin munafunci. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa yana gina gida, sannan gidan da yake ginawa ya gina shi ne bulo da bulo, har yi ginin ya gama a cikin mafarkin bulo yana waje, ba a lullube wannan bulo da siminti ba, an yi filasta, ko kuma ba a kwaɓa ƙasa an lullube wannan siminti ba, to alama ce da take nuna cewa wannan wanda ya mafarkin yana yin wasu ayyuka na saɓo waɗanda suke masu yawa a rayuwarsa. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa yana yin gini kuma wannan ginin da yake yi na ƙasa ne, to alama ce da take nuna cewa wannan mutum yana yin iyakacin ƙoƙarinsa wajen tara dukiya mai yawa, sannan kuma ta hanyar halak. Bayan haka mafarkin yana da wata ma'ana, yana nuna cewa wannan mutumin yana yin nesa da haramun. Sannan idan mace ce wacce take bata da aure ta yi mafarki ta ga gida, to wannan mafarki yana nuna cewa tana yin addininta a kan daidai, sannan kuma haka mu'amalarta ita na da kyau. Sannan kuma yanayin yadda take mu'amala da jama'a yana tafiya a daidai, sannan tana kula da addininta da duniyarta. Amma idan ya zamana cewa mace mara aure ta yi mafarki ta ga sabon gida, to wannan mafarkin nata yana nuna cewa rayuwarta za ta ƙara inganta, sannan kuma yanayin da take ciki zai canza. Idan a da tana cikin kunci za ta dawo tana rayuwa cikin farin ciki, idan kuma a da tana rayuwa cikin farin ciki, to farin cikin zai ƙaru. Amma idan ya zamana cewa mace mara aure ta yi mafarki cewa ta koma wani gida ko ta koma wani ɗaki, wanda wannan ɗakin yana cikin wani sabon gida, to wannan mafarki nata yana nuna cewa abubuwan da take mafarkan samunta a rayuwarta za ta same su. Amma idan ya zamana cewa mace wacce take bata da aure ta yi mafarki ta tashi daga wani ɗakinta wanda yake ɗakin nan yana cikin wani gida wanda yake sabo, to wannan mafarki nata yana nuna cewa za ta samu farin ciki a rayuwarta, sannan kuma za ta yi aure a nan kusa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Ibn Shahin ya ci gaba da cewa canza masauki ko kuma canza gida a wajen mace wacce take baya da aure yana nuna cewa za a samu canji mai yawa a cikin rayuwarta, sannan kuma yana nuna cewa za ta cimma bururrukan da ta sanya a gaba, ko da kuwa za ta samu wani tsaiko, ko da kuwa za ta ɗan jira na wani lokaci. Amma idan ya zamana cewa mace mara aure ta yi mafarki cewa tana gina wani gida wanda yake sabo, amma ba ta samu damar ƙarasa wannan gini ba, to wannan mafarki nata yana nuna cewa za ta samu hasara, ko kuma wani abu da ta faro take so ta ƙarasa shi ba za ta samu damar ƙarasa shi ba. Amma idan ya zamana cewa a mafarkin ta ga cewa tana da niyyar ƙarasa shi, kawai dai ƙarasawa ne ba ta yi ba, to haka yana nuna cewa abubuwan da ta sa a gaba za ta riƙa samun turjiya a cikinsu kafin ta samu ta cin musu. Amma idan ya zamana cewa mace mara aure ta yi mafarki tana gina gida, babu zato babu tsammani, kawai ta ga ta tsaya daga wannan ginin da take yi, to wannan mafarkin yana nuna cewa za ta samu jinkirin yin aure.
Amma Nablus yana ganin cewa idan mutum ya yi mafarki ya fara gina gida amma farawar da ya yi kaɗan ne, to wannan mafarki yana nuna cewa zai haɗu da baƙin ciki ko kuma baƙin cikin da yake damunsa zai ƙaru. Amma idan ya zamana cewa mace wacce take ba ta da aure ta yi mafarki cewa tana zuba kayanta a jaka ko kuma tana kwashe kayanta daga wannan gida za ta koma wani gida, to wannan mafarkin da ta yi yana nuna cewa za ta fita daga gidan mijinta, za ta fita daga gidan mahaifinta ta tafi gidan mijinta domin ta yi rayuwa da wanda take so. Amma idan ya zamana cewa ita wannan matar duk da ba ta da aure tana yin wani aiki, to alama ce da ke nuna cewa za ta samu abin da take burin samu a rayuwarta. Muhammad bin Sirin ya ce idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga gida a cikin bacci, to wannan mafarkin yana nuna mata cewa rayuwarta za ta canza. Sannan kuma ita mace ce wacce take tana da ɗabi'a mai kyau, sannan tana yin iyakacin ƙoƙarinta wajen yi wa mijinta biyayya. Amma idan ya zamana cewa mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga gida wanda yake babba mai faɗi, to wannan mafarkin yana nuna cewa wasu abubuwa a rayuwarta da take tunanin ba za ta same su ba za ta same su, sannan kuma za ta samu arziki wanda yake mai yawa da albarka da alheri. Idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga katon gida, to daga cikin ma'anonin wannan mafarki yana nuna cewa za ta haihu a nan kusa, sannan kuma za ta samu arziki na dukiya, sannan za ta samu zuriya wacce take ta kirki. Ibn Sirin ya ce idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga gida wanda yake sabo, to mafarkin yana nuna cewa za ta samu jin daɗin rayuwa da albarka a rayuwarta, sannan kuma za ta fice daga dukkanin wata damuwa da take damunta. Amma idan ya zamana cewa ita wannan wacce ta yi mafarkin tana aikata wasu ayyuka waɗanda suke na sabo, to mafarkin yana nuna cewa zunubanta an kankare mata su, an karɓi tubanta. Amma idan ya zamana cewa ta yi mafarkin ta ga gida wanda yake an ƙera shi ne da zinare, to wannan ba mafarki ba ne mai kyau, domin wannan mafarki yana nuna cewa akwai wata babban musiba da za ta faɗa mata, ko kuma ya zamana cewa mafarkin yana nuna cewa gidanta zai yi gobara, ko kuma ya zamana cewa wani mutum na kusa da ita zai mutu. Amma idan ya kasance a lokacin da ta yi wannan mafarki ba ta da lafiya, to wannan mafarkin ya zama mai kyau kenan, domin wannan mafarki yana nuna cewa za ta ji wasu labaran wasu abubuwa da suka faru masu yawa waɗanda suke za su faranta mata rai. Amma idan mafarkin da ta yi ta ga gidan da launi wanda yake kore, to alama ce da take nuna cewa za ta samu albarka, sannan za ta yi dace. Sannan kuma idan lokacin mutuwarta ya zo, za ta yi mutuwa mai kyau, sannan za ta samu matsayi wanda yake babba a lahira. Amma idan ya zamana cewa mace wacce take mai aure ta yi mafarki cewa tana gina wani sabon gida amma kuma ba ta ƙarasa wannan gini ba, to mafarkin yana nuna cewa za ta yi hasarar wata dukiya, ko kuma ya zamana cewa za ta riƙa jin wata tawaya a rayuwarta, ko kuma ya zamana cewa wasu daga cikin buƙatunta da take so ta cimma su ta kasa cin musu. Amma idan mace wacce take mai aure ta yi mafarki ta ga gida wanda yake wannan gidan sabo ne, to mafarkin yana nuna cewa tana cikin rayuwa mai daɗi, sannan kuma akwai yalwatacciyar arziki, sannan kuma wannan mafarki yana nuna cewa rayuwarta za ta canza ta ƙara yin kyau. Muhammad bin Sirin ya ci gaba da cewa idan mace wacce take mai aure
ta yi mafarki ta sayi gida wanda yake sabo. To wannan mafarkin yana nuna mata cewa za ta samu farin ciki a rayuwarta, ko kuma farin cikin da take samu a rayuwarta zai ƙaru, sannan kuma za ta ƙara nisanta da talauci da baƙin ciki, za ta yi farin ciki a rayuwarta. Amma idan a cikin mafarkin ta yi mafarki cewa ta sayi gida, sannan lokacin da ta sayi gidan tana cikin farin ciki sosai, to mafarkin yana nuna cewa za ta yi rinjaye akan abokan gabarta. Nafilis ya ce idan mace wacce take mai aure sannan kuma tana da ciki, ta yi mafarki cewa ta tashi daga wani gida ta koma wani gida wanda yake sabo, sannan kuma a lokacin da ta yi wannan mafarki cikinta yana da wata ɗaya, to mafarkin yana nuna cewa za ta haifi ɗa wanda yake namiji. Amma idan ya zamana cewa a lokacin da ta yi wannan mafarkin cikinta ya kusa haihuwa, 'yan watanni kaɗan ne suka rage ta haihu, to alama ce da take nuna cewa za ta haifi mace. Sannan idan ya zamana cewa gidan da ta gani a mafarki gida ne wanda yake sabo kuma yana da faɗi sannan yana da kyan gani, to wannan mafarkin yana nuna cewa za ta samu jin daɗi a rayuwarta. Nafilis ya ce idan mace wacce take mai ciki ta yi mafarki ta ga gida, to mafarkin yana nuna cewa tana da cikakkiyar lafiya. Amma idan ya zamana cewa wannan gidan da ta gani gida ne wanda yake mai faɗi, to mafarkin yana nuna cewa za ta samu jin daɗi da kwanciyar hankali a rayuwarta. Amma idan ya kasance wannan gida da ta gani gida ne tsukakke, to wannan mafarki yana nuna mata cewa ko dai tana cikin gajiya da kunci, ko kuma za ta shiga cikin gajiya da kunci. Idan mace wacce take mai ciki ta yi mafarki cewa ta sayi gida, to mafarkin yana nuna cewa idan tana da kadarorinta za su bunƙasa su ƙara daraja. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa abubuwan kunci da suke damunta sun zo ƙarshe, za ta ci gaba da rayuwa wacce take mai daɗi. Sannan daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, wannan mafarkin yana nuna cewa idan mace mai ciki ta yi shi, to mafarkin yana nuna cewa tana da ingantacciyar lafiya, sannan kuma bayan haka za ta samu hutu a rayuwarta, sannan kuma abubuwan da take buƙata na kayayyaki da za ta yi amfani da su bayan ta haihu, cikakken kayayyakin da take buƙata waɗanda in ta haihu za ta yi amfani da su. Wannan mafarki yana nuna cewa ta fita daga halin da take ciki, ko kuma za ta fita daga halin da take ciki na mai ciki ta dawo na mai jego, sannan kuma za ta rayu ne a cikin farin ciki a wannan lokaci bayan ta haihu. Amma idan mace wacce take an sake ta ta yi mafarkin sabon gida, to wannan mafarkin yana nuna cewa ta fita daga damuwa da baƙin cikin da suke damunta, yanzu tana gab da faɗa wata rayuwa wacce take mai kwantar da hankali. Sannan kuma mafarkin yana nuna cewa za ta yi aure, sannan kuma wanda za ta aura wani mutum ne wanda zai riƙa kulawa da ita. Amma idan ya zamana cewa mace wacce aka sake ta ta yi mafarki ta shiga wani gida wanda yake sabo, to mafarkin yana nuna cewa abubuwan da take tunawa su riƙa ɓata mata rai suna gab da kaucewa daga gare ta. Za ta tunkari wata rayuwa a nan gaba. Idan namiji wanda yake mai aure ya yi mafarki cewa ya gina wani gida wanda yake sabo ne, to haka yana nuna cewa rayuwarsa za ta ƙara inganta. Amma idan ya zamana cewa wanda yi wannan mafarki baya da aure, to alama ce da take nuna cewa lokacin aurensa ya gabato.
Daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, mutum ya yi mafarki ya gina gida wanda yake sabo, yana nuna cewa mutum yana yin iyakacin ƙoƙarinsa wajen gyara rayuwarsa ta gaba. Amma idan ya zamana cewa ɗan kasuwa ne ya yi wannan mafarki, to mafarkin yana nuna cewa zai samu riba wacce take mai yawa. Amma idan ya zamana cewa a mafarkin ya yi mafarki cewa ya gina gidan ne ba don shi ba don dai wasu ya gina ma gidan, to mafarkin yana nuna cewa ya yi wani aiki wanda wannan aiki zai zama ya kawo sauƙi ga wata al'umma a rayuwarsu. Amma idan mutum ya yi mafarki cewa ya gina gida, sannan kuma ya gina gidan ne a wani guri wanda bai cancanci a gina gida ba, to wannan mafarki yana nuna cewa wanda ya yi mafarkin gidansa wani guri ne da al'umma ko kuma jama'a masu yawa suke taruwa. Amma idan ya zamana cewa a gurin da ya gina wannan gidan wani guri ne wanda yake da bishiyoyi da furanni, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai samu arziki wanda yake mai yawa. Daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki ya tashi daga gidan da yake ya koma wani gida sabo, to wannan mafarki yana nuna cewa zai cimma burirrikansa. Amma idan ya kasance mutum ne wanda yake baya da aure, to alama ce da take nuna cewa zai aure a nan kusa. Idan kuma marar lafiya ne mafarkin, to alama ce da take nuna cewa lokacin warkewarsa ya zo. Sannan kuma mafarkin mutum ya sayi gida yana da ma'anar cewa mutum zai samu mace wacce take mutuniyar kirki. Sannan kuma daga cikin ma'anonin fassarar mafarki yana nuna cewa idan mutum ya yi mafarki ya sayi sabon gida, to mafarkin yana nuna cewa zai samu dukiya wacce take ta halak. Sannan kuma wannan dukiya mai yawa ce, sannan zai samu albarka a cikin aikinsa. Sannan kuma daga cikin fassarar mafarki yana nuna cewa idan mutum ya yi mafarki ya sayi gida wanda yake sabo, haka yana nuna cewa buƙatunsa za su biya. Sannan idan mutum ya yi mafarki ya sayi gida wanda yake wannan gidan bene ne, gidan da ya siya a sama yake ko kuma da ƙasa da saman ya siya, to wannan mafarkin yana nuna cewa mutum zai fita daga cikin matsalolin da suke damunsa, ko kuma ya zama na cewa idan mutum mafarki ba ya siya ba, kawai gani ya ga gida wanda yake bene kuma wannan gidan sabo ne, to yana nuna cewa zai fita daga cikin matsalolin da suke damunsa. Amma idan mutum ya yi mafarki wani mutum da ya mutu gashi nan ya zo yana gina gida, to wannan mafarki yana nuna cewa wanda ya yi mafarkin zai yi wata tafiya wacce take doguwa, ma'ana zai tafi wani guri inda in an je ba a dawowa. Sannan daga cikin fassarar mafarki, idan mutum ya yi mafarki ya ga wani mutum da ya riga ya san shi, sannan wannan mutumin ka san ya mutu, sai kai mafarki ya gina gida wanda yake sabo, to mafarkin yana nuna cewa wannan mutumin yana cikin farin ciki bayan rayuwarsa ta duniya. Haka abin yake idan kai mafarki cewa wani mutum da ya mutu ya koma sabon gida. Daga cikin ma'anonin fassarar mafarki, wannan mafarkin yana nuna cewa wani mutum wanda yake jinin wannan mamacin ne an haƙa masa kabari ko kuma an tanadar masa kabari. Ma'ana lokacin mutuwar wannan ɗan uwan wannan mamaci ya kusa. Amma idan mutum ya yi mafarki ya fito daga wani sabon gida ya koma wani tsohon gida, ko kuma ya yi mafarki cewa ya koma wani gida wanda yake tsoho ne, to wannan mafarkin yana nuna cewa zai fuskanci wasu abubuwa waɗanda suke masu wahala. Ku yi mana afuwa, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu wajen ganin mun kawo muku bayanin da malaman fassarar mafarki suka yi a kan gida cikakke, to amma dai mu yayyanki wasu ɓangare daga ciki. Kar ku manta
har yanzu muna nan muna jiran tambayoyinku. Ku hau kan YouTube sannan ku shiga akwatin da ake bincike sai ku rubuta Gidan Tara sannan ku danna binciken, to zai kai ku zuwa ga tashar mu. Idan kuka shiga tashar mu sai ku duba ɗaya daga cikin darussan da muka yi na fassarar mafarki, sai ku aiko da tambaya, sai ku rubuta tambaya irin mafarkin da kuke neman fassararsa, mu kuma za mu binciko mu kawo muku da izinin Allah. Ku kasance da mu a darasinmu na gaba. Mun gode.